manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah yana cewa bawa na yayi laifi idan bawa ya tuba ce bawa na yayi laifi ya kuma nemi gafara na ya san yana da ubangijin da zai riko da hannunsa in yi tuntube kuma ya yafe masa laifinsa, to ku shaida ku mala'iku na gafarta masa. Ita in ya ƙara irin laifin ko ya ƙara laifi Allah zai ƙara faɗin haka, in ya ƙara Allah zai ƙara faɗi, in ya ƙara sai Allah ya ce kai to ku shaida tun da dai ya san in yi laifi yana da inda zai zo a gafarta masa, to ya je ma duk abin da zai yi matukan yana zai zo ya nemi gafara Allah zai gafarta masa. Amma ba wannan yana nufin cewa mutum ya je aikata ma sha'a bane. Duk da hadisin ya ce falyaf'al abdi ma sha'a, to amma ba yana nufin ka je kai ma sha'a ba, yana nufin a nuna maka girman rahamar Allah. Domin aikata laifi da jin cewan ai bari mu aikata kawai Allah gafurur rahimun ne, to shi kuma raina laifi ne, ɗaya daga cikin manyan kaba'ir, saboda ba a so. Amma idan bawa ya aikata laifi lokacin da yake aikata laifin ran shi tarin jaye shi ya kasa sai da ya aikata, to ina yawan faɗin wannan shi hukuncin irin wannan kullum ya danganta da a wani lokaci ne mutum ya zo da tambaya. Kafin ya aikata laifin ko bayan ya aikata laifin yana neman tuba. Matukan bayan ya aikata laifi ne, to yana daga cikin manyan kuskure da rashin fiqihu ka nuna masa Allah ba zai gafarta masa. Muna tuna hadisin mutumin da ya kashe mutane 99 aiko na Bukhari da Muslim, da ya je wajen wani mutum wanda yake ba faqihi ba, ya ce mashi ai kai baka da tuba. Ya ce to ba ni da tuba, shikenan bari in ci gaba da barna, na kashe 99 bari in kara da kai na 100, tunda ni ma ko na tuba ba tuba, sai kara da shi na 100. Sai ya je ya sami wani malami faqihi mai ilimi, sai ce zaka iya tuba, amma tubanka ba a garin nan bane, ba a garin nan bane, tubanka sai ka je gari kaza. Shi yasa bayan Allah suke cewa wajabcin riko da jagoran da zai shiryar da kai zuwa ga Allah, domin inda ya makara bai zo wajen wannan malamin ba, ko da bai zo wajen wannan malamin ba, da bai sami wannan shiryen ba, da shi dan wuta ne a yanda hadisin ya karantar. Da bai zo wajen wannan bawan Allah ba, da shi dan wuta ne, saboda da ya zo ya ce tubanka ba anan bane, gari kaza za ka, in ka je cikinsu suna nan suna ibada, ka je ka zauna tare da su kai ma kai ibada, Allah zai yafe maka. Ya kama hanya zai tafi sai ya rasu a hanya, kuma inda ya rasu bai yi nisa ba sosai. Sai mala'ikun azaba da mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suna cewa ai bai je garin ba, mala'ikun rahama suna ai ya kusa, ya yi niyyar zuwa garin, niyyatul mu'mini kuma ka amalihi ko khairun min amalihi ko ablagu min amalihi. Ai ya yi niyya, tun da ya yi niyya za a sa shi cikin wanda suke can. Sai Allah ya aiko wani mala'ika ya ce je ka raba musu gardama. Wannan fa hadisin Bukhari da Muslim. In aka ce Bukhari da Muslim kuma an gama zance ko? Da ya zo sai ce to a kirga a ga da wani gari ya fi kusa, ya fi kusa da garin da za shi ko ya fi kusa da garin da ya baro. To amma da yake kuma Allah na sanye mashi rahama, kuma gashi Allah ya ce ai shari'a, kuma shari'an ta faro a yanda in an yi azaban zai shiga, kuma Allah baya son ya shiga azaba. Sai Allah ya ce wa garin da za a dan matsu, ya ce mata dan matsu, sai ta matso, garin ta matso. Sai ya ce wa garin da aka baro ke kuma dan matsa, sai ta matsa. Sai Allah ya ba su dama ya ce to a auna a ga da ina aka fi kusa. Sai aka gwada, sai a ga ya fi kusa da garin da za a. Ka ji fa Allah. Sai aka ce ta shi kenan dan aljanna.
amin. To saboda haka malamai suke cewa ka tashi kai je wajen wanda zai rike hannunka ya nunar da kai hanyar Allah subhanahu wata'ala, wajibi ne ta wannan babin, ba wajibi na farillan fiqh na shari'a da sauransu da aka sani ba, a'a wajibi ne na kana bukata da haka. In baka haka, amma ko mutumin kirki, mutumin Allah salihi, Allah ya taimake mu, ta wannan babin sai ya zama wajibi. Domin wannan mutumin da ya jinkirta zuwa, da bai je ba ma, da ya jinkirta zuwa ma, da sai abin da Allah ya yi. Wannan hadisin yana nuna mana girman rahamar Allah, da in Allah ya so ya ji kai, kamar yadda nake faɗi, in Allah ya so ya rahama, ba abin da ba zai yi ba. Ba akwai mutumin da har ran da zai mutu ma sai da ya shirka mafi girma ba, ran mutuwan ma, amma aka tashi ranar tashin kiyama Allah ya ce an yafe maka, a kalli niyyan shi ko ran mutuwa ya ce ya yi wasiya in ya rasu a daddaka naman shi a gari da shi, a watsa a teku a ranar iska mai karfi don teku ta watsa shi. Wannan duk ya bi laifin da ya rayu yana yi, dai inkarul ba'si ne wannan, ko ba haka ba? Ya rayu ne yana saban Allah, da ya zo mutuwa sai ya ce ai masa wannan, wai kamar in an yi haka Allah ba zai tashe shi ba kenan, kamar ya jingina wa Allah rashin iya tashin shi kenan aka yi masa haka. Amma aka tashe shi, aka haɗo shi ranar tashin kiyama, Allah ya ce me yasa kai? Ka san shi a wajen Allah da an riga an yi an gama. Mu ne za mu ce to an yi tashin kiyaman ne ya kaza ya kaza, na a wajen mu ne masu jiya da yau da an jima. Wajen Allah duk an yi an gama. Ya ce me yasa kai? Ya ce wallahi tsoron ka ya Allah, saboda na san abin da na yi, tsoron gamuwa da kai. Ya ce ta shi kenan a kai shi aljanna. Don haka idan mutum yana aikata sabon Allah, kar ka rufe mashi kofan gafara, ka bar shi ya ci gaba da tuba. Aznaba abdi wa alima anna lahu rabban yaghfiru dhunuba wa ya'khudhu bi yadihi faltashhadu anni qad ghafartu li abdi. Amma kuma kada ka bude wa mai sako ka nuna ya aikata abin da ya ga dama, shi kuma Allah na da gafara. Hadisin Abdullahi ibn Abbas ne da muka sani radiyallahu anhu.